Alhamdulillah rabbil alamin, godiya tabbata ga Allah Ubangiji maɗaukakin sarki. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara bidiyo akan yanda za ka yi testnet na Satoshi BTCS. Testnet ɗin nan da suke magana ba wai wani abu bane na wannan, ba kuma dole sai ka yi ba. Kawai dai testing ne suke so su yi, su ga ta yaya, su ga irin mutanen da suke mining kamar yanzu. A yanda suka duba sun ga yawanci sabon shige ne suka shigo, dalilin testnet kenan. Sannan kuma ba akan wannan aka fara ba, kan yi testnet. So testnet ɗin sun ware coin ɗin, sun ƙara ma BTCS, an ƙara masa T, shi kuma USDT sun ƙara masa S a bayansa. So ba wai wani abu bane hakan. Wannan USDT sun ƙirƙira ne, nasu ne suka ƙirƙira kamar yadda Binance suke da BUSD, su ma suna da nasu sun ƙirƙira kenan, ba a dai fara amfani da shi ba. Wannan kana da shi ba a siya ba a siyarwa, da ka siya da ka siyar da shi, amma kuma ba wai mai amfani ba ne, ba bai zama kuɗi ba tukunna yanzu. So dalilin yin wannan testnet kamar yadda na faɗa, ka ƙware ne akan yadda ake transaction, da ka iya tura ma wani ya turo ma. In wani ka sani yana da shi yana mining, ya buɗe metamask, da ka iya tura masa satoshin wanda suka baka ya turo ma, ka tura masa. Sannan kuma in suka baka wannan TBTS ɗin, SUSDT ɗin da BTCX da suka baka, za su ke ƙara ma yawansa bayan 24 hours, bayan awa 18 kowanne da suke ƙara masa yawansa. Sannan kuma a shawari na ya kamata kowa ya yi wannan testnet ɗin, saboda ina tunanin wanda suka yi za su iya musu wani kyauta daga baya. A tunanina ne, ba wai financial advice ba ne. So kafin ka fara testnet dole kana buƙatan metamask. Wannan shine logon metamask. Metamask wallet ne mai kyau wanda ake maganan cewa shi wannan metamask wallet ɗin shine na ɗaya a tsaro. Wannan decentralized exchange ne kamar Trust wallet yake. Don haka ana maganan shine na ɗaya. Wasu suna cewa Trust wallet shine na ɗaya, amma dai me, koma ya ne dai yana da tsaro sosai. Yadda ka samu metamask wallet, yanda za ka yi shine za ka je Play Store ka rubuta metamask. Kana rubutawa za ka gan shi, sai ka yi downloading ɗin shi, ka zo kamar yadda Trust wallet yake ka sauke shi, su baka recover phrase da komai da komai. In suka baka ka kwafe shi, ka zo ka mammayar one by one. In dai ka taɓa buɗe Trust wallet, so da ka buɗe metamask lafiya ba wani damuwa insha Allah. Yanzu za mu shiga cikin bidiyon, amma kafin mu fara ya kamata ka mana subscribe, ka danna mana liking a wannan bidiyon. Amma ya burge ka subscribe ɗin dai, ina roƙon a mana subscribe. In ya burge ka bidiyo, ka danna mana liking, sannan kuma ka danna alaman ƙararrawa. So wannan shine USDT da BTCS ɗin kenan na testing da za a yi. Wannan na riga da na kunna su ne. So kai in ka zo, abin da za ka yi, za ka taɓa wannan layukan ne. So yana kawo ka nan, abin da za ka yi shine za ka shiga settings ɗin nan. So daga ka shiga settings zai kawo ka nan gurin, sai ka taɓa nan network ɗin. Kana taɓawa zai kawo ka nan, sai ka taɓa nan add network ɗin again. So kana zuwa za ka yi copy ɗin wannan da na ce za a yi network da VRC ULE ɗin nan, duka zan rubuta su a ƙasan description. Wanda suke cikin group ɗina kuma zan ajiye musu, sai su yi copy kowanne su sa shi, da rubuta shi kamar yadda yake haka. Sai kai copy kai pasting, kai copy kai pasting, dukan Allah yadda. Shikenan kana gama sai ka danna add ɗin nan. So gashi nan yanda yake,
kowa zai kaman yanda yake a nan za ka kwafo kai pasting in ka ga dama kai screenshot ɗin nan gurin sai ka kwafi. So yana kawo ka nan sai ka danna get it shikenan kana gamawa ka kunna wannan a metamask wallet naka TBTCX shikenan. Yanzu kuma abin da ya rage sai kunna USDT. Yanzu za mu yi bayani akan shi shima. So kamar yadda na faɗa shi wannan USDT nasun shine yake da ɗan wahala. So za ka yi clicking ɗin option naka, after clicking zai kawo ka nan, daga nan gurin sai ka shiga wannan view on. So yana kawo ka nan shikenan sai ka sake danna wannan option ɗin, kana dannawa zai kai ka gaba. So gaban da zai kawo ka nan a nan ne za ka yi testnet ɗin da ka ƙirƙiri account ɗin ka taɓa nan sync in ɗin. So yana kawo ka nan abin da za ka yi, za ka taɓa sign in and sign up. Kana taɓawa zai kawo ka nan gurin kenan yanda za ka sa gashi nan daga farko. Da ka sa username naka, in ka sa username suna kawai za ka sa, sai email address ɗinka, sai password ɗinka ko guda 4 ko 5 ko ma nawa ne wanda dai ba za ka manta ba sai ka sa su ka sake sawa again. Bayan ka gama sa password naka sai ka zo ka taɓa wannan layuka guda biyun ka ɗan sa makin ya fito, sai ka zo ka taɓa nan I'm not a robot. Kana shiga za su baka zaɓi ne, kowa ya san yanda ake yi. Za su baka wasu abubuwa ne ka zaɓa, ko gida ko mota ko traffic light haka ka zaɓa. So kana gamawa in ka ɗan yi scroll down akwai sign in shikenan kana dannawa zai kawo ka nan. So yana kawo ka nan abin da za ka yi shine za ka jira, za ka je email address ɗinka ka yi confirming kamar yadda za ku gani a wannan a nan gurin kenan. Za ka danna kai sai ka sa username naka da password naka shikenan zai hau da kai. So bayan ka yi confirming ka sa password naka, ka sa username naka da password naka, ka taɓa I'm not a robot sai ka danna login shikenan. Kana dannawa sai ka koma cikin metamask wallet naka again kenan. So bayan ka baro email address ɗinka sai ka dawo metamask wallet naka ka yi clicking ɗin wannan layukan. Kana yi zai kawo ka nan ka sake shiga view scan ɗin nan. Kana shiga sai ka zo ka taɓa wannan layukan ka shiga nan gurin. Kana shiga sai ka zo ka taɓa sign in. Kana taɓawa zai kawo ka nan, to a nan shine za ka sa username naka da password naka da ka ƙirƙira a baya kenan, wanda ka je email address ka yi confirming nashi. Kana sa sai ka taɓa I'm not a robot, ka taɓa, kana taɓawa shikenan sai ka zo ka taɓa login. Kana taɓawa zai shigo da kai nan. So wajen da zai kawo ka ban yi screenshot nashi ba, amma kawai abin da za ka yi shine sai ka yi back ka dawo free bayan ka yi login a can ɗin kenan. In ka dawo free sai ka taɓa nan ka yi copy ɗin address naka. In ka taɓa zai kawo ka nan, yana kawo ka nan sai ka yi copy ɗin address ɗinka. Kana yin copy ɗin address ɗin sai ka koma baya. In ka koma baya sai ka zo wannan shine address naka, contract receipt address naka da za ka karɓi PTCS ɗin da za su baka, TBTCS da za su baka wanda za ka yi testnet da shi. So in ka yi copy sai ka koma ko WhatsApp ko wani waje haka sai ka yi pasting nashi yanda in ka yi minimize da ka zo ka sake copy. So sai ka riƙe shi haka. Sannan in ka riƙe shi, in ka yi pasting nashi ka ajiye sai ka dawo cikin nan. In ka dawo cikin nan sai ka sake taɓa option. Kana taɓa option sai zai kawo ka nan sai ka shiga browser. In ka shiga browser zai kawo, so yana kawo ka nan abin da za ka yi
wannan function link ɗin da ka ɗauko sai kai pasting a nan. Kana pasting a nan zai kawo ka waje kaman haka, kai pasting nashi sai ka danna kan wannan na ƙasan da ya fito. Kana dannawa dai kawo ka nan gurin sai ka koma WhatsApp naka. In ka koma WhatsApp naka sai ka kwafo wannan link ɗin da ka je ka ajiye shi a can ɗin na receipt address naka kenan. In ka kwafo shi sai ka zo kai pasting nashi a nan. Kana pasting nashi zai fito kaman haka sai ka danna nan gurin add SUSDT ɗin nan. So shikenan zai kawo ka nan kana dannawa, kana danna nan gurin za ka karɓi adadin wanda suka yi niyan baka. Za su iya baka guda 200 ko guda 130 ko guda 100 da SBTC guda ɗaya za su baka. Wanda kana dawowa wallet ɗinka da ka gansu ga su nan guda 2 da TBTCS da SUSDT. So shi wannan SUSDT USDT nasu ne kamar yadda Binance suke da BUSDT, su ma za su ƙirƙiri nasu. Wannan sun yi ne na test, ba wani tasiri ba ne da shi, kawai da ka yi ne sabida shi wannan BTCS ɗin ya jawo mutane da yawa cikin crypto. Akwai mutane da yawa wanda suna mining nashi ba su san ya da ai su siyar ba, ya da ai waye. So shi ne suka ƙirƙiri wannan testnet ɗin. Sun baka USDT ɗinka da coin ɗin da ka je ka yi swapping. Sannan zan yi bidiyon da za a yi swapping. Goben Allah yadda zan ajiye shi. Swapping sauƙi ne da shi. Wasu sun iya wasu ba su iya ba. So wanda ba su iya ba za mu musu bidiyo yanda za ka yi swapping. Sannan shi wannan da ku ga ainihin coin ɗin BTCS ne sai suka ƙara T. Ma'ana test ne ba wai na ainihin ba ne. Shi ma wannan USDT ne sai suka ƙara masa S. Baya da wani tasiri, kawai an yi shi ne ka koya kafin lokacin da za su zo su yi launching nashi. Sannan a yanda ake magana insha Allahu a wannan shekaran za a yi launching nashi, za a fara cin moriyan shi. Kuma in Allah yadda a price nashi ko da ya fito da price kaɗan zai yi saurin ɗaga. Sabida wannan BTCS ɗin kuɗi su iya Bitcoin ɗin da suka raba kawai ma mutane ya ishe ka sa mamaki. Shi kansa iya Bitcoin ɗin da suka raba daga farkon mining zuwa yanzu wanda mutum in yayi bot suke bashi yana da yawa. Yana da yawan da in aka ajiye shi a liquidity ma kawai coin ɗin nan sai ya fi dala 10. Iya Bitcoin ɗin da suka raba kawai, wanda ba su ma gama rabawa ba har yanzu ba a yi an yi rabin mining ɗin, saura rabi. So kun ga coin ɗin nan zai fito da daraja. Masu abun ne suna da kuɗinsu a hannunsu. Wannan mutum ya gani yanda zai damu zo mai bidiyon yanda za a yi swapping nashi insha. So bidiyon yanda ake swapping zan ajiye shi a ƙasan description in Allah yadda. Alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu sa'a. Amin.